Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ta yan uwa musulmai murnar zagayowar wannan wata mai albarka mai tarin falala, watan Ramadana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdurrahman Alkasi Isa, Aidin Minista kenan. Ina yi wa daukacin musulmi na duniya gabaki ɗaya murnar zagayowar watan Ramadana da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, Allah muna gode ma da ka nuna mana wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu wannan dama ta ganin wannan wata ne ba don komai ba sai don mu dage da ibada a cikin shi da neman tuba da yawaita tsayuwar dare da neman Allah ya yafe mana. Idan Allah ya sa na ga wannan watan babu garantin zan ga wata na shekara mai zuwa. Kai yanzu ma a kaddara gani yanzu ina raye, ba ni da garantin in an jima ina raye ko ba na raye. Don haka yan uwa, idan har Allah ya baka numfashi